subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin samun wajen da kuma kai gaskiya fa garin nan ta cuta. Allah kai gamo ga harawa. Amin ko bai ci baya sha yunwa. A'a ko bai ci ba dai ya ci bugu. Ba dai muna kan hanyar nan ba. Ka ji inda ciki na yanzu yake wani kogi yanda ka san transformer ne a ciki. To mu dai talaka dai bawan Allah. Allah ya kawo mana yanda za a yi. Amin sun ma amin. Amma dai gaskiya kasan nan dai sai Allah. Wallahi akwai gyara. Ba kaɗan ba. Ba kaɗan ba gyara. Malam Abul Hikima. Iye? Ina gaya ma ko? Yanzu talaka sai a hankali. Ba mai taimaka mai. Shi za gwara ma ka tashi ka je ka nema. Ai yanzu ma ko ka neman ma da kira kai yau kai ko haram kake nema da kira zaka same ta. Haram ma wannan. Wai yanzu haram ma binta ake amma fa gudu take da ku idan ana wa'azi kar a ci haram din nan kar a ci amma yanzu bin ma haram din da ake tana guduwa. Ba a kan hanya ne muke ba? Amin. Bari ka ga abin da zai faru.